Assalamu alaikum jama'a. Jama'a barkanmu da rana kenan kun to jama'a na tashi yanzu na ga ana ta abubuwa. To har yanzu dai ina so in sanar muku da cewa ɗan takara ɗaya na fara nunawa wanda zan yi. Alhaji Atiku Abubakar shine ɗan takarar da na nuna, bayan shi ban nuna muku ɗan takara ba. Kuma a matsayina na san ina da jiha, ina da local government, ina da komai dai da ina da sanata, ina da ɗan majalisa, ina da waye, kowanne zan zaɓa. Yawwa, amma ban nuna muku wani ɗan takara ba, kuma kowanne ɗaya bayan ɗaya zan ɗau wanda zan bi. Amma na tashi na ga wannan ya faɗi magana ya ce an yi kaza an yi kaza, dama na gaya muku ko ina za mu bi, za mu faɗi wanda za mu yi. Amma nuna hotona da irin mutane masu girma haka kamar mataimakin gwamnan jihar ku ba yana nuna cewar na ɗauke shi ba ne tukuna. In ɗaukarsa zan ɗauke shi. Wani faɗaɓɓakan maganarka ko waye ba za ta hana ni in yi ba. Kawai dai alƙawarin da zan muku shine kamar yadda kuke zargin mu na cewa mu muke samun muku ɓata garin 'yan siyasa, wanda za ku yi da na sani shine na yi alƙawarin babu ɗan siyasa da ban san me zai yi ba, kawai soyayya za ta sa in bi shi ko kuma kuɗinsa. Wallahi na yi wannan alƙawarin. Abin da nake so in yi shine kawai menene abin da ya cancanta. Idan cancanta ta gagara sai in kalli ina masoya suka rinjaya sai in bi. Amma in zan gaya muku cewar kawai fa inda kuka rinjaya muka yi, amma ba cancanta muka ba. So duk abin da kuka gano kanku. Amma ina ƙara bayyana muku ɗan takara ɗaya har yanzu na nuna, kuma ragowar ma duk zan nuna 'yan takara na da izinin Allah. Alhaji Atiku Abubakar shine a matakin shugaban ƙasa. Wannan na san na nuna muku shi, kuma muna nan ba gudu ba ja da baya cikin ikon Allah. Allah ya ba mu sa'a, Ubangiji ya sa mu dace. Kuma ina fatan jama'a za a girmama ra'ayi, ko girmama ra'ayin kowa in yana so. Wannan maganganun da kuke, ni duk ɗan siyasan da bai kira ni ya gaya me zai ba, bai zauna da ni na ji manufofinsa ba zan yi shi ba. Wannan